Jamilu Jamiluna, Jamilu Kayade Mumbi. Zubi, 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 zubi. Shahararrun labarai na masu basira ne. A cikin wannan shiri, an fito da amfanin tsarin zama na gaskiya tsakanin ma'aurata. Me yasa kai ba ka ganewa? Ai magana farko farke yake karba. Me za ka sake gaya mu? Da auren wannan matsiyacin mijin naki ai gwara auren zumuncin. Magana fari shine sunan wannan sabon fim mai kyakkyawan labari wanda garin ma'aikata suka jagoranta. Su dambu, su kilishi, su tsire. Karkara, farin ciki haka ina ta take. Da farin ciki da bakin ciki duk sai ta yi magi. Magana fari. Ke ba ki da hankali ne? Za ki fita ba hijabi ba gyale. Gwaggo, ai hankalin ne ya jawo haka. Bakin ce kuɗi kike so ba? To ai su kuɗi ba a samu sai an fita haka ba hijabi ba ki. Magana fari yana dauke da abun koyi wajen rike amana musamman ta mata da ta yi tsayuwar daka domin farantawa mijinta cikin dukiya da zamantakewar aure. Magana fari. Magana fari. Yau kuma kana ba sai mu ba kai bane wannan? Fada miki mutum. Fada kake mata ubanka ne dai da za ka mata fada? Magana fari daga ARA Movies wanda ya shirya Abubakar Bashir mai shadda ba da umarni Aminu S Bono. Maganar fari ita sarki ke karba. Alhaji ka bari na riga yana san komai. Ban samu nutsuwa ba da yariyar nan. Kafin bakin ka. Wannan rawa da kuke taka da ita nutsuwa ne ka wata korashi. Magana fari. Ni ba da gani. Yinda nake kallon ki anan nake tare da ki anan gurin ji nake to kana tare da wani garbi. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Shi yasa aka cewa da makako ka ido ya ce wani yake saboda ya san ba zai samu. Magana fari. Magana fari.